zuciya, kare da ke bare ni da shawiya. Soyayya ta da ke kullum da karuwa yake, ummi Salma ni a zuciya. Soyayya ta da ke kullum da karuwa take. Happy Sallah mutanen Fatisko, bike na zo ni da barka da sallah. Happy Sallah mutanen Fatisko, bike ya zo shi da barka da sallah. Happy Sallah mutanen Fatisko, bike ya zo shi da barka da sallah. Farko da sunan sarki Allah, da shi ya kage dare yayi rana. Tira da ɗa shiga manzan Allah, Ubangida na daga Amina, da Ali da sahabai jumla, da auliya masoya gona. Rabi dukanai babu kasala, dare da wakare barka da sallah. Happy Sallah mutanen Fatisko, bike ya zo shi da barka da sallah. Ni dai a waƙa ɗan koyo ne, bana tunanin na wuce wani, domin abin da ake hange a nesa tsatsaran zance, ana hasashe in an gane, sannan a yau nazari a faɗa. Cikin mawaƙa ni dan karami, na zo na yau muku barka da sallah. Happy Sallah mutanen Fatisko, bike ya zo shi da barka da sallah. Da sallama na taho domin maza da mata na gaishe, farin ciki zan nuna barka da sallah na yau a gare. Da baitika na taho domin da su ku bani aron kunna, sannan wuce bako a gurin jike ina muku barka da sallah. Happy Sallah mutanen Fatisko, bike ya zo shi da barka da sallah. Happy Sallah mutanen Fatisko, bike ya zo shi da barka da sallah. Maza da mata mu je mu ziyara, mu samu lada manya da yara, saboda albarka aka tsara a wata rana in kullum. Da yan uwanmu mu je mu ziyara, domin zumunci yayi ta farara. Zan ci nama banyin kara, saboda murnar ranar sallah. Happy Sallah mutanen Fatisko, bike ya zo shi da barka da sallah. Asuba zakara yayi cara, bacci idona sai yayi kaura, domin abin da nake saurara, gari ya waye yadda na tsara. Zan ci nama banyin kara, daga hannu zan haɗa da hakora, a lokacin zan kyale mara, jiwo ba zan ci ba ranar sallah. Happy Sallah mutanen Fatisko, bike ya zo shi da barka da sallah. Anan da bike zan da sa'aya, ya ɗan uwana mi kyautata niyya, wurin iyaye mi ta biyayya, ya ɗan uwa kar mi jayayya, kuma idan za mu yi soyayya, mu yi shi don abin surukayya. Biyo halin kairil anbiya, kuma su faɗi ma manzon Allah. Happy Sallah mutanen
Fatisko bike na so ne da barka da sallah. Happy sallah mutanen Fataskun, biki ya zo shi da barka da sallah. Happy sallah mutanen Fataskun, biki ya zo shi da barka da sallah. Sunana dai na gaskiya ana wanda iyayena suka ɗora mu ana ce min Abubakar Sadiq, amma yan uwa da abokan arziki suna kira na Bakura, masoya kuma suna ce min BK Director. Ni da cikakken Fatiskun ne, haifafan cikin Fatiskun. A inda aka haife ni shine tsohuwar kwata. A yanzu kuma na tattare da iyayena mun koma wato Jama'a Clinic and Maternity. Barka da sallah dai ba ita bace wakata ta fari. Wakata ta fari wata waka ne mai taken azumi ibadar Allah. Na buga wannan aikin a garin Gombe, a takaice dai a kiyastewa tun kafin crisis na wannan Boko Haram bai shigo na buga wannan aikin. Daga nan dai ina ci gaba da waƙoƙi, ka san komai lokaci ne. Idan har lokaci bai yi ba to ba yadda za a yi ka kawo kanka, sai lokacin ka yayi. Muna dai muna ta tukawa a cikin Fatisku, muna ta cire waƙoƙin aure ne, siyasa, soyayya, birthday duka muna yi, amma har yanzu dai muna nema a gurin Allah. BK na iya Physical Studio dai, wannan studio nawa ba ita bace farin studio a cikin garin nan. Dan zan ce ita ce kusan na ƙarshe a cikin Fatisku. First studio Mahaluki Musical Studio shine studio na fari, sai kuma akwai AMD Sound Studio, akwai Amco, akwai Peace Record, akwai Yo Musical, sannan muna da BK na iya Musical Studio. Wannan gaskiya muna nan tari da yawa studio a cikin garin Fatisku, ba ni ɗaya bane cikin garin. Shi dama aka ce Hausawa sukan wani faɗi cewa mahaƙurci mawadaci kuma faɗan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ba faɗan Hausawa kaɗai ba. Wannan harka gaskiya dole idan kana cikinta za ka fuskanci ƙalubale a cikinta, kuma ƙalubalen nan kai matsayin da kake fuskantar ƙalo ba ni ɗaya ba, ko ma wane ne yake harkar rayuwa irin makamancin media to zai fuskanci wannan ƙalubale aka fuskance shi, kuma idan har an sako ka a wannan ƙalubalen to ɗaukaka ne nake ga yake shirin faruwa da kai, saboda ba yadda za a yi a ce ɗaukaka zai zo maka ba kai facing wannan challenging din, ko harkar kasuwa ko aikin post ko kowane kalan aiki a rayuwa dole ka facing din. Ina fuskantar ƙalubale don kwanaki ba zan manta ba a baya, don ba wanda ya san wannan zancen daga ni sai Allah. Wata rana ina tafiya zan je anguwanmu, sai na ga wasu bayan Allah sun tare ni sun kai su 7, duka fuskansu da stamp na wani makamancin haka, da max yau, wato ban gane wayannan mutanen ba, amma ban kawo zargin cewa wani ko wata ta cutar da ni ko an turo min ba, ban yi wannan magana ba, don ko fitar da shi a cikin gari ban yi ba, kuma ba a sani ba, sai yara na wanda nake tare da su ne suka sani. So irin wannan kalubalen abin ya ban tsoro sosai, ya rikita min tunani, dan a wannan lokaci a ce ka fara irin haduwa da karskiyar nan to kaga dole jikinka zai mutu kuma zaka iya karaya. Amma duk da haka dai iyaye suna addu'a, mu muna addu'a don Allah da bawa abin da zai iya gagara a wannan rayuwa. Shawaran da zan ba wa sa'annu na farko wanda muke harkar nan tare da su, ina jawo hankalinmu da Allah ya kamata mu zo mu taru, mu yi tunani, mu yi nazari, mu zama tsintsiya madaurin ta daya, mu gudu tare mu tsira tare, saboda harkar rayuwa idan aka ce harkar kuɗi ne to dole za ku yi hakuri ku haɗa kai ku zama uwa ɗaya uba ɗaya a cimma gaji a rayuwa. Amma wancan daban wannan daban, tafiya ba za ta yi kyau ba ko ina ne. Don haka ina roƙon mu mawaƙan cikin Fatisku na Yobe State gaba ɗaya, ina roƙon Allah ya sa mana zukatan mu dunkule mu zama abu ɗaya. Sannan kuma yaran mu da suke tasowa, na farko shine su zama masu tsoron Allah, sannan kuma su zama masu biyayya ga wadda suka san sun fi su. Bi ma'ana idan kana da mai gida ko kuma a harkar mutum ya fi ka koda da kwana ɗaya ne, su yi haƙuri, su jure, su daure, su haɗa kansu, su zama abu ɗaya, sannan kuma su nuna ƙauna wa junansu. To ina roƙon mu da Allah mu ƙara hazaƙa, mu yi koyi da ƴan uwanmu, mu zo mu zama abu ɗaya, tsintsiya madaurin ta ɗaya. Babu abin da zan cewa masoyana ce ko kuma masoyanmu gaba daya na Yobe,
wannan dai barka da sallah da na kawo wannan ita ce farin bidiyo da ne na barka da sallah, amma a kwanakin baya na cire bidiyo kamar su damanar bana, su matan zamani da kuma sauran wasu ayyuka da nake kokarin cire bidiyo na wato mai suna Ummu Salma, nan gaba yana nan akan hanya na take ne masoya na kuma na duk wanda ya ga wannan abun ina roƙon Allah ya taya mu da addu'a mu ma Allah ya sa mu kasance san samu muna so mu fi alinuhu ko kuma alinuhu.